Assalamu alaikum. Ma kuna da masaniyan akwai wani gagarumin tarihi da ya kamata ku sani? To a duk shekaran da aka buga wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai a ƙasar Germany, wato a filin Bayern Munich kenan. Wanda ke cin wasan wanda bai taɓa cin gasar zakarin nahiyar Turan ba ne. In ba ku manta ba, a shekaran da Nottingham Forest ta ci, wannan shekarar shine cin kofinta na farko a gasar zakarin nahiyar Turai, kuma a Germany ɗin ta ci. Shin ya kuke kimanta wasan zai kasance a na bana, sakamakon cewa ƙungiyoyin da suka rage duk yawancinsu sun taɓa cin gasar, illa iyaka Arsenal da PSG. Shin kuna tunanin cewa wannan banan shine zai kasance rabon Arsenal a wannan shekaran koko na PSG? Duk da dai cewa a wa'inda ake da kyautata zaton za su iya tsallaka zuwa gasar na ƙarshe su ne akwai Barcelona, akwai Inter Milan. Sakamakon cewa Barcelona ta ci Dortmund tun a wasanta na farko ci 4-0, inda Inter Milan din ita ma ta doke abokiyar karawarta Bayern Munich da ci 2-1, yayin da Arsenal din ita ma ta doke abokiyar karawarta Real Madrid da ci 3-0, inda PSG ita ma ta doke abokiyar karawarta Aston Villa da ci 3-1. Shin kuna ganin wannan hasashe tarihi zai iya maimaita kanshi akan Arsenal ko PSG? Ku sa mana wannan a comment section. Daga naku taskar wasanni TV, Misbahu ya Musa Gwada MYG.